shin ga tambayoyi shin irin wannan shugabanni irin wannan girmamawa ga shugabanni ya shafi shugabannin da ba sa jagoranci da shari'o'in Allah kuma yaya za a yi in su ba musulmi bane za a ba su haƙƙin su irin wanda ya dace da kafiri din idan kana karkashin shugaba kafiri akwai haƙƙin sa da ya kamata ka bashi na shugabancin sa na kafirci ba a cewa ka saba masa saboda shugabanka ne ba musulmi ba sai yace kuma yaya matsayin malaman jami'o'i da maudu'in su ya hada da yin bayani akan illolin shugabanni da nufin bude idon matasa don neman gyara a gaba to magana dai ta gabata kuma ba zan iya kwaskwari ma ga hadisin Annabi Muhammad ba ko dai ya zama masu yin hakan ba su kyauta ba ko kuwa suna da wata manufa ta su amma a ce daidai ne kauce ma hadisin manzon Allah ina ganin ba zai hito bakina ba sai wannan yace yaya za mu gabatar da nasiha ga shugabannin da suke hada kai da malaman bid'a su hana malaman sunna isar da fahimta ta gaskiya akan addini ai an baka zabi ko dai ka isar da nasiha ko kuma ka tsaya kai hakuri da addu'a ko wannan zamanin da muka samu kawunanmu a zamanin da mulki da ake yi ba na musulunci ba amma musulmi ke mulki ya wajaba mu bi sharuɗan nasiha inda duk aka samu shugabanci tsakanin mutane nasiha ta shigo annabi sallallahu alaihi wasallam bai ware shugabancin da aka yi na shari'ar musulunci da kowane shugabanci na daban ba wannan yace yana da kyau a yi wa shugaba wanda ba musulmi ba addu'a wato kafiri ana masa addu'a kowace addu'a matukar ba ta neman gafara ga gafarar Allah bace kowace addu'a ana yi ma kafiri matukar ba ta neman gafara bane gare shi Allah shi samu gane wannan yana cikin sharhu sahihi muslim al-imam an-nawawi yayi magana mai tsawo akai amma ba ma sabani akai tambaya na anan shine karatu ya nuna mana cewa kada mu yi la'anta akan shugabanni to idan ya kasance shugabannin nan sun kasance azzalimai ne fa ai dama abinda in ba azzalimi ba ke kake gabatar da nasiha gare shi in ya gyaru ai ba zai buƙatar nasiha ko azzalimi haka za ka yi hakuri da shi ka yi masa nasiha kuma ka yi ta hakuri da zalincin sa da kuma addu'a Allah madaukaki ya kawo dauki ya kawo mafita waɗannan shugabanni da ba akan tsarin alqur'ani da sunna bane suke suka hau mulki suna cikin waɗanda hadisin nan ke magana akai hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana akan shugabanci kuma kuna kokarin ku raba shugabancin nan kashi biyu ka nuna akwai shugabancin da ake wa biyayya akwai wanda ba a masa wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya hutar da mu yake cewa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq illa iyaka duk wanda ya ma umurni ana daukan umurnin sa ne a aje ya dace da umurnin Allah da na manzon Allah eh to shikenan in ka bi shi ka bi Allah ko da kafiri ne idan umurnin sa ya saba mana Allah da na manzon Allah to ba za ka bi shi ba ko da musulmi ne wannan shine mizanin biyayya ga shugabanni ba wai mizanin biyayya ga shugabanni shine suna karkashin shari'ar musulunci ko kuwa suna karkashin demokradiya ko wani abu ba wanda duk ya zama shugaba akan ka shugaba ne akan ka da ka yadda da kaki domin ko a lahira zai tashi a matsayin shugabanka ka bashi hakokin da shari'a ta ce a bashi naka hakoki ka tsare wanda ya zamanto an zalunce ka kabarwa Allah wannan shine karantarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina jin abinda muka yi bayani akai kenan sai wannan yake kamar yadda malamai suke wa'azi akan bid'a wato irin wa'azi da ahlus sunna suke yi su fadi yadda masu bid'a suke yi yayi daidai ko a'a yana da kyau a bayyana laifi ba bid'a kawai ba dukkan wani aikin zunubi a fito da shi a fili ayi bayani abinda aka haramta shine a kama suna wanda bayanin mu da ya gabata din nan shine tafarkin salaf ba a kama suna wajen wa'azi Allah shi samu gani amma dukkan wani aikin zunubi za a fito da shi ayi magana akan sa bid'a kuwa tana daga cikin manyan ayyuka na zunubi saboda haka wajibi ne a fito da bid'a a fili saboda mutane su gane hadarin ta da kuma kofofin da suke take fitowa gare su wannan kuma yace muna fatar ka isar da nasiha ga malaman da ke
bayyana fushinsu ga shugabanni a wa'azinsu. Muna fatan ka isar da wannan nasiha ga malaman da suke bayyana fushinsu ga shugabanni a wa'azinsu. Kamar yadda amsar da Ubaidullah lokacin da yake gaya ma Usama bin Zaid, kayi nasiha ga Sayyidina Usman kuwa, sai yake cewa don zan yi ma Sayyidina Usman sai na zo na gaya muku. Yanzu shi wannan mai rubutun ba mamaki yana ganin ba mu taɓa yin nasiha ga ‘yan uwa malamai masu wa’azi masu kama sunaye ba ne, wato ya mayar min da aniya ta kenan ko? To na yadda zan yi ga majalisar malamai da ta riƙa nasihar sunna menene ga shugabanninmu tun daga shugaban ƙasa har farm sec governors da sauransu, insha Allah za mu isar. Allah shi mana muwafaka. Sai wannan ya ce shin yaya za mu yi da shugabanninmu na yanzu waɗanda ba sa jin nasiha? Dama ba a ce su ɗauka ba ai. Ai abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce in ka masa ya ɗauka, to wannan kuma tubarakallah, in bai ɗauka ba ka dai sauke farilla. Ba a ce dole shi shugabanka ya ɗauki nasihar da za ka yi masa ba. Shiriya ta Allah ce, ba wai shugaba kawai ba, har kai talaka. In ka ga mutum ya shiri, Allah ne ya shiryar da shi, saboda haka kai ta masa fatan alkhairi da kuma nasihar gare shi. Shi wannan ya ce ina neman ƙarin bayani game da ma'anar salafus salih. Salafus salih su ne magabata, ai muna da magabata, ba mu ne musulman farko ba ko? Akwai musulman da suka riga mu zuwa, su ne salaf. Waɗanda suka riga mu zuwa ɗin nan kashi biyu ne, akwai na banza akwai na kirki. Na kirki su ake kira as-salih, sai a ce salafus salih magabatanmu na kirki. Magabatanmu na kirki ba mu muke ba su wannan shaidar kirki ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su shaida ya ce mafificin ƙarni shi ne wanda ne zamani da shi, sannan wanda ke biyo bayansa ƙarni uku, sahabbai, tabi'ai, tabi'in tabi'ai, su ne magabatanmu as-salih na ƙwarai. Don haka in ka ji an ce as-salafus salih ana nufin sahabbai, tabi'ai da tabi'u tabi'in. Wannan ya ce